ne. Kun san da asali a musulunci ba a raban gado. Musulunci ya zo ya tarar da Larabawa suna da wata mummunan al'ada. Idan mutum ya mutu, babban ɗansa shi yake wawashe kuɗinsa. Ƙananan ƴaƴa ba su da ko sisi. Kuɗi na manyan ƴaƴa ne. Ɗan fari shi yake cin gajiyar uba. To sannan hatta matan da uban ya bari duka shi zai wawashe. Uwarsa ce kaɗai banda ita. Amma duk sauran matan ubansa yanzu sun zama matansa. In ya ga dama shi ma yadda ubansa ya ci gaba da aure da su, shi ma ya ci gaba da aure da su, ya ɗora daga inda uban ya tsaya. In kuma ya ga dama sun zama tamkar bayinsa, duk mai son aurensu ta hannunsa zai biyo. Shi za a ba sadakin ya cinye, shi kuma ya tura ta. To sai da musulunci ya zo ya hana. Ubangiji ya ce ya ayyuhallazina amanu la yahillu lakum an tarisun nisaa karha. Ya ku waɗanda suka yi imani kada ku sake gadar mata da ƙarfin tsiya. A'a, mata ba abin a raba gado bane, su ma abin a ba su gado ne. Ma'ana ba kayan gado bane, magada ne su ma. Sannan Allah ya saban musu yanci, yace lirrijali nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna walin nisa'i nasibun mimma tarakal walidani wal aqrabuna mimma qalla minhu aw kasura nasiban mafruḍa. Allah yace lalle maza ƴaƴa suna da kaso na abin da iyayensu suka mutu suka bari, ko mun kankantarsa ko mun yawansa. Haka nan ƴaƴa mata suna da kaso na abin da iyayensu suka mutu suka bari, ko mun kankantarsa ko mun yawansa. Rabo ne da Allah ya tsaga ya ba kowa, shine ma'anan nasiban mafruḍa. To da haka ubangiji subhanahu wataala matakin farko da ya fara bi na sassaita al'umma shine a fara da wasiya. A rushe mummunar al'adar jahiliya ta cewa babban ɗa kawai shi yake wawashe dukiya. A'a, domin idan ka mutu in kana da iyaye ko mun kuɗinka ko sisi ba za a ba su ba. In kana da tsohuwa gyatuma kai kake ɗawainiya da ita, kawai sai ka faɗi ka mutu, to yanzu shikenan ta tashi a tutar babu. To shine sai Allah madaukakin sarki ce a'a, a rinƙa yi wa iyaye wasiya. To sannan a rinƙa yi wa dangi makusanta. Zaka samu da yawan attajirai waɗanda suka fi yi musu wahala ƴan uwansu ne ba ƴaƴan cikinsu ba. Wani zaka ga ya ɗauko wani ƙaninsa ko wani ƙanin babansa ko wani ɗan wan babarsa daga ƙauye, shine komin ruwa komin sanyi yake zuwa yake buɗe masa rumfar kasuwa. Amma shi wannan kuma fa bai da gadonka. Duk wahalar da yayi wajen taimakon ka wajen a tara dukiyar, da ka faɗi ka mutu bai da ko sisi. Da shine Allah ya ce irin waɗannan a rinka kula da su, su ma a rinka musu wasiya. Ka ce idan na mutu, wani na din nan da muka yi ta faɗi tashi da shi wajen neman kuɗi a bashi kaza. Idan na mutu mahaifiyata a bata kaza, idan na mutu mahaifina a bashi kaza. An gane ko? Wannan shine matakin farko. To da ka bisa ga ra'ayin malaman da suka tafi akan cewa wannan ayar kafin a saukar da ayoyin rabon gado